Adam A. Zango ya kusa aurar da ‘yarsa ta fim ɗin Ummi. Sai ku gyara zama domin samun cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan da Nabi idan wannan shine karanka na farko na ziyartar channel ɗinmu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka dama da zarar mun ɗora shiri a sanar da kai. Idan kuma ka mana subscribing muna roƙonka da ka likin wannan bidiyo. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood da wajen Kannywood wato Adam A. Zango ya bayyana cewa zai aurar da ‘yarsa ta fim ɗin Ummi. Maryam Abiola tsohuwa ce ga jarumin wato Adam A. Zango, wanda a kwanakin bayan nan ta bayyana ficewarta daga masana'antar Kannywood ɗin, wanda bata faɗi manufarta na ficewa daga masana'antar Kannywood ɗin ba. Adam A. Zango ya wallafa hoton jarumar da ya fim ɗin Ummi da ita a shafinsa na Instagram, inda jarumin yake cewa na kusa na aurar da ‘yata ta fim ɗin Ummi, inda jarumar Maryam Abiola ta bayyana ta a matsayin beautiful daughter. Wannan lamari da ya faru a Instagram ya bayyana wa mutane cewa lallai Adam A. Zango zai dawo da tsohuwar matarsa ne wato Maryam Abiola. Amma dai koma menene, nan da watan Disamba za mu ji yadda za ta kaya. Su da dama jarumi Adam A. Zango yana wallafa hotunan jarumar wato Ummi, wanda ya fim ɗin Ummin da ita, inda yake bayyana ta a matsayin ‘yarsa, inda yake bayyana soyayyarsa irin yadda yake mata a matsayin ɗa da uba. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa yana matuƙar ji da wannan yarinya wato Ummi, inda shi yana kallonta a matsayin ‘yarsa ce ta cikinsa wanda ya haife ta, domin tun lokacin da suka yi fim ɗin Ummi ba zai manta da ita ba, irin ƙwazonta da hazaƙar da ta nuna a cikin fim ɗin Ummi. Sai ku kasance da Hausa Best TV domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su. Amma kar ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku dama da zarar mun ɗora shiri a sanar da ku. Sannan kar ku manta ku danna mu wannan bidiyo alamar liking idan ya burge ku. Mun gode.